Da huru, Allah taimake ni. za ka iya bayyana bambancin da ke akwai tsakanin ɗan sarki da bawa? Allah taimake Rima. Yarima ɗan sarki shine wanda a da yaushe ana cikin yi masa hidima, kuma ana masa tsammani zama sarki. Bawa kuma shine wanda yana cikin yin hidima a da yaushe ana kuma yi masa tsammanin za a 'yanta shi wata rana. Kana mini tsammanin zama sarki da huru? Kwarai kuwa, kowa ma yana yi maka, domin babu wani ɗan sarki sai kai. Wai haka Garba? Ranka ya daɗe, ai wannan zance babu ja. A har kullum mu dai addu'ar mu ita ce Ubangiji Allah ya baka tsawon rai. Zan yi tsawon rai Garba. Ku dai ku yi addu'a, kada shi ma sarki ya yi tsawon rai. Ko ba haka ba Bala? Haba ranka ya daɗe. Ai sarki ya to gangara, nan ba da ɗaya ba za ka haye kargar mulki insha Allah. Ka yi gaskiya Bala. Gaskiyar ka Bala. Wannan haka yake. Wannan yarinya fa da kake tafiya da ita, ina ka samu ta? Yalla bai. Ai ya ta ce. Ke zo nan. Ki zo aka ce. Ana magana kina da wakka. Yi sauri ki fice. Ai kurum. Je ka za ta zo. Yalla bai. Ina da magana. Wannan yarinya ƴata ce, kuma an sa mata rana kwanan nan za a yi bikin ta yalla bai. Tuba nake. Taimaka a bani mu tafi. Ina ruwa na to? Ce maka ne auren ta zan yi? Ka bace min da gani. Tuba nake. Bala. Tuba nake yalla. Wannan mutum ya bar nan kofar gidan. Mu je zuwa. Mu je Bala. Tuba nake. Da huru. Allah shi taimake ka. Wannan yarinyar ta shiga cikin gida. Allah ya baka wannan nasara, an gama. Mu je cikin gida. Zo ga Ukraina. Mun raka shi hawa. Tafiyar nan gobe na yi ta. Allah ya baka yawa.
Me sunanki? Sunana Saratu. To Saratu shiga ɗaki. Kai haƙuri, kar ka zubar min da mutunci. Kina da mutunci ne Saratu? Ina kika ga mutunci ke ba 'yar kowa ba? Ki shiga ɗaki na ce miki. Dan Allah yallaɓai, kai haƙuri, ka tuna da Allah. An ce miki na manta da shi ne? Ki yadda na ce kafin raina ya ɓaci. A gaskiya ba zan iya shiga ɗakin nan ba. Ba zan iya aikata abin da kake so da ni ba. Dama zaɓi aka baki? Ai zaki ne dole. Ke ba ma martaba bace a gare ki a ce kamar ni. Ranka ya daɗe, sai dai ka kashe ni kafin ka aikata abin da kake so da ni. Yarinya kenan. Ke har garyatan kisa kike a kanki? Babu kuma komai da zai faru idan na kashe ki. Daidai yake da na kashe kurciya. Ranka ya daɗe Yarima. Mai martaba ne ya umarce mu da mu zo mu tafi da kai tare da wannan yarinyar gaba ɗayan. Ku tafi da ni? Ku san abin da kuke faɗa kuwa? Ƙwarai kuwa, domin haka aka umarce mu da mu yi. To yarinya, me ya faru? Babu abin da ya faru, Allah ya taimake ka. Allah ya kasance kafin shedan. Malam ka ɗau yarka ku tafi gida. Allah ya saka da alheri. Allah ka taimaki sarki. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Allah ya riɓanya wa sarki martaba. Masarautar garin Gabas ba ta gushe ga kare mutuncin al'ummata ba. Allah ya taimake ka. Mu a wannan masarauta babu abin da muke yi sai neman gaskiya, ba wai wani ko wani ba. Don haka in dai ka shafe mu, ka shafi gaskiya. In ku ka guje mu, ka guji gaskiya. Allah ya daɗe da Allah ya. Ku ɗauke shi ku kai shi ɗakin ganawa. Ku raka shi. Wato abinda ake faɗa kenan, mutum gaskiya, in dai gaskiya ce ka rike ta ba inda za ta kai ka sai alkhairi. Ramin ƙarya kuwa ƙwararre ne sosai. Me yasa mai martaba ake yin haka? Me yasa mai martaba zai tura dogarawa su sako Yarima a gaba? Wannan bai yi daidai ba ga wanda yake shirin zama sarki nan. Tabbas bai yi daidai ba ranke daɗi. Amma Yarima ya kamata ya san rayuwarsa tana da bambanci da ta sauran jama'a. Don haka yadda zai tafiyar da ita ya kamata ya bambanta. Ki isa ki ga Yarima yadda zai yi da rayuwar shi? Akwai wanda zai yi yadda yake so da rayuwar shi a garin nan ba shi ba? Kar ki gaya mun magana banza. Allah ya ci. In Allah ya yi ba ya dai fi miki. Yanzu ina Yariman yake. An ci suna ɗakin gana shi da mai Sarauta, Sarauta. Kana da labarin Fir'auna? Ina da shi.
duk yadda mutum zai amfani da mulki yi yadda yake so ba zai yi kamar sa ba. Bayan kuma dama baka kai shi a halitta ba. To Fir'auna ya mutu, kuma ya mutu ne bai gama abubuwan da yake so yi ba, saboda ba a bar shi ba. Kuma ka sani kowane mai rai haka mutuwa za ta zo masa bakatatan. Saboda haka duk abin da za ka yi ga mutane da Allah ya ɗora ka a kansu ba za ka yi kamar yadda wasu suka yi ba. Ballantana ka ce za a rubuta ka a cikin tarihi, kuma in ma an rubuta me abin alfahari ‘ya'yanka su taso su ga irin wannan rayuwa kai. To abin da nake so da kai ka canja halinka na rayuwa, don hanyar nan da ka ɗauko ba ta dace da kai ba. Me yiwa ka zaci ko lallaminka nake yi, wai ka zama nagari, saboda kada bayan raina ya zama ɗana bai kasance kamar yadda nake son sa ba. To in gaya maka, ni bana tunanin ka bayan raina, dan duk abin da za ka yi bana nan, bare ma na gani, kuma babu yadda za a ji labari, sannan ba za a hukunta ni a lahira ba saboda laifin da kai. Ka sani kowane mai laifi a gurin Allah yana ɗanɗana horon laifinsa ne. Wannan ita ce gudunmawar da zan baka. Ba zan doke ka ba saboda baka taɓa ganin nayi duka ba, ba kuma zan la'ance ka ba idan ka daina abin da kake yi, dan zaka ji daɗin haka a lokacin da ni bana nan. Idan kuma baka daina ba, za ka yi nadamar haka a lokacin da ni bana nan. Duk yadda za ka yi ka yi, na tabbata za ka ga abin da nake faɗa wata rana ya tabbata. Wallahi sai na koya mutumin nan hankali. Ban san me kika mai martaba ba umma. Ko ni na yi mishi wani abu ne? Ni ko kai ba mai masa komai ba. To amma me yasa zai ke sa ana wulakanta ni? Kamar ni a ce an turo dogare su taho da ni? Mahaifinka mai martaba ya kwashe dukkan soyayyarsa ya dora ta akan ɗansa da ya bata, kuma har yanzu tana can tare da shi, don haka ba za ka samu. Kuma na tabbatar inda shi ne ba zai masa haka ba. Me yasa? Ni ba shi ya haife ni ba? Don me zai wannan rashin adalci? Mahaifiyar Sidi ita ce abu mafi soyuwa a wurinsa, don haka duk abin da ta ce shi yake yi. Ni kuwa ban isa ba. Wannan abu yana ƙona mini rai.
Bahari shekarar ka nawa a matsayin bawa? Don ki shirya ban san adadin shekaru na a wannan masarauta ba, sai ina da yaro. Ka san menene yanci? Yanci shine kaurace wa bautar duk wani mutum da kuma samun damar yin duk abin da kake so a lokacin da kake so. Wani lokaci ne kake sa ran zaka samu yanci? Don ki dai na daɗe da fitare. Kana jin daɗin aikin da kake yi? Ba abu bane mai daɗi a ce kullum kai za a sa ka kashe wanda ake so a kashe. Rai nawa ka kashe a masarautar nan? Rai 17 na kashe. Ranki shi daɗe. Rai 17 da ka kashe a masarautar nan ba su baka yanci ba, kuma abin takaici ba su sa an gode maka ba. Kuma duk inda ka wuce yan uwan waɗanda ka kashe suna yi maka wani irin kallo, kuma babu ruwansu da cewa yan uwansu laifuka suka yi aka yanke musu wannan hukunci. Su dai fuskar ka suke kallo a matsayinka na wanda ka dakatar da rayuwar yan uwansu. ‘Ya'ya suna bin ka bashin mahaifansu, haka mahaifansu suna bin ka bashin ‘ya'yansu. Mazaje suna bin ka bashin matayensu, haka ma mataye suna bin ka bashin mazajensu. Yaushe za ka biya wannan bashin, Baharu? Ba zan taɓa iya biyan wannan bashin ba, ranki shi daɗe. Baharu, ina so ka kashe rai na 18 don ka sami yanci wanda ka daɗe da fidda rai da shi. Ka samu wuri irin wanda baka taɓa mafarkin samunsa ba, sannan ka bar aikin da kake kyama. Za ka kashe? Babu inda zan samu yanci da wuri ban ɗauka ba, ɗan shi dare zan kashe. Wannan shine mafarin yadda mahaifiyar Sidi ta ƙare. Daga nan na sama wa kaina yanci a gidan nan. Baharu kuwa saboda gudun kar wata rana ya tona asiri, sai na tura shi birnin Bajauka da takarda, aka kuma aikata masa kamar yadda na rubuta. Daga nan komai ya fara tafiya daidai, amma sai na fahimci hankalin sarki gaba ɗaya ya koma kan Sidi. Kamar ma ya sauka ne ya naɗa masa sarauta tun bai yi wayo ba. Sai na lura idan na bari shi ne zai zama sarki, kai kuma ka zama hutu. Sai na fara bin duk hanyoyin da zan bi da na kawar da shi. Kafin in kai gaci sai wani bawa ya lura, sai ya ɗauke shi ya gudu da shi. Sai na samu wasu amintattuna na tura su, idan suka kamo su suka kashe su zan yi musu gagarumin kyauta. Kuma suka je suka dawo min da rigar Sidi face-face da jini, da kuma ba su abin da ne musu alkawari. Wannan ita ce hanyar da na bi ya zama babu sauran wani ɗa sai kai, da kuma share maka hanyar da za ka bi don ka zama sarki. Kin kubutar da ni daga cin mutunci umma, don na san Sidi da zai taka ni yadda yake so. Tunda mai martaba ya nuna masa ni ba komai bane tun farko, yanzu ya za a yi a kawo da sarki, ni na fara. Na matsu na kashe mutumin nan da ya kai karata wurin sarki. Tabbas mai martaba yana cikin tsananin ciwo, kuma duk lokacin da ciwonsa ya tashi zai iya mutuwa. Kuma koma ba haka ba Yarima, lokacin ka yayi, dole ne mai martaba ya kauce ya baka waje.
sauke miya. Banda wannan. Na sani kana jin zafi, ko da baka so sa ba, ko da kuma baka zubar da hawaye ba. Kuma bari in shaida maka cewa wannan shine zai ci gaba da faruwa da kai muddin baka daina hada ido da ni ba. Kakka ba shi abinci. Kai! Fita waje! Wajen! Ku bani wani abinci. Ku kyale shi. Allah ya taimake ki. Duk da dai ni bawa ne, amma na san ina da wata baiwa. Wadda duk ranar da kika san baiwar da nake da ita, zaki da na san duk abubuwan da kika yi min a baya. Hasali ma wannan baiwar da nake da ita ta sa hannatin kare ki na furta miki kalmar su. Mace kamar ki, in dai mutum ba shi da wata baiwa ko wata daraja, ba zai iya buɗe bakinsa ya gaya miki yana son ki ba. Mecece baiwar taka? Lokacin da zaki santa bai yi ba, in lokacin yayi zaki sani. Na zo sanar miki da cewa har yanzu wannan san naki da ke cikin zuciyata ya ki sakinta. Kuma kamar yadda na gaya miki, ba zan iya janye kalmar da na faɗa a baya ba, domin ni ba zan iya kunyata zuciyata ba. Ina roƙonki ki taimaka ki sai da ni, saboda zuciyata ta huta da wannan raɗaɗin da yake damunta na san ki, ke ma kuma hankalin ke kwanta. Hakika babu wanda ya taɓa zuwa gabana ya faɗa min irin wannan magana. Kuma ko a baya ka taɓa gaya min wanda ya fi wannan muni. Na yi babban kuskure da ban baka hukunci mai tsanani ba. Amma insha Allah sai ka yabawa aya zaƙinta. Zan zama mai farin ciki in har ta dalilin sanki zan yabawa aya zaƙinta. Ku ta kulle shi. Ina godiya gare ki. Girma ya biyo jini ya biyo hanya, girma na tabbata da daɗi. Girman ya gidan saraki, gaisuwa jinjina ta girma.
mun sani kana cikin damuwa tunda aka saka sida a keji. Mu ma muna cikin wannan damuwar saboda ba mu da yadda zani. Amma na fi so ka bar wannan taguno ka ci gaba da bamu labarin da kake bamu jiya. Wannan ma zai ɗebe mana kewa. To, kejin da Sidi ya shiga, ku sani ba na kwana ɗaya ba ne, na kwana biyu. Domin ni na satar jin cewar kwana uku zai a ciki, amma kwanaki uku nan ba ci, ba sha, ba kwanciya, ba tsayawa. To, dai kuma wani irin labari zan baku bayan na riga na san halin da Sidi yake ciki. Sidin ma ai yana da taurin kai. Bai kamata mu damu da halin da yake ciki ba, saboda shi ya jawo kansa. To ni ba na ganin laifin Sidi, saboda haka ne ya samu kansa. To ai kuma ma ba a sanin namiji ma sai an turza. Don haka ni dai labari ba zai samu daga gare ni ba yau sai Sidi ya fito. Allah ya daɗe da ranka. Dija, wannan shine karo na barkatai kuma na ƙarshe da zan yi magana da ke akan maganar aure. Idan kika yi wasa, za ki zama mace ta farko irinki da kika sani da aka taɓa yi wa auren dole. Ba ki da dalilin da za ki ci gaba da zama haka. Kowa ya zo ki guje shi. Allah ya taimake ka ranka ya daɗe. Ban samu wanda nake so bane, amma na san insha Allah zai zo. Haka kike faɗa kullum babu abin da ya faru. To bari ki ji. Da zarar na ce na baki wani, to hakan ce za ta kasance. Magana ta biyu da nake so na yi da ke akan sha'anin mulki ne. Dija, na sanya wa kaina bibiyar duk wani hukunci da kika yanki ko kuma na sa kika yanki kan wani al'amari. Ba don komai ba sai don naga kina da siffar wadda za ta iya idan al'amura suka dawo hannunki nan gaba. Yanzu na ji kin saka wani bawa a keji har kwanaki 3. Me yayi kika yanke masa irin wannan hukunci? Wannan zuwa yayi fa har gabana ya tsaya. Ya ce shi so na yake yi. Bawa? Anya bawa ne kuwa? Ni ma abin ya daɗe yana bani mamaki. Yadda aka ya samu dauriyar zuwa ya tsaya a gabana ya ce min yana so na. Shi yasa na ba shi hukunci mai sassauci wancan karan. Wadda hakan ya ƙara sa jiya ya zo ya iske ni. Ya ce min wai shi so na yake yi. Ban taɓa jin labarin wani bawa ya haka ba. Lalle a tattare da wannan bawa akwai wani al'amari. Allah ya taimake ka. Wani abu? Kana nufin asiri kenan? Ba haka nake ne. Ina tunanin tsatsan da ya fito daga wani babban tsatso wanda a tattare da shi akwai wani abu muhimmi wanda yake jiyar da shi wani girma da har yake tunanin ya isa. A zo min da shi gobe. Akwai wata farauta da nake ganin wataƙila ta kawo ƙarshe.
sai dai me ka so yi anan abinci na kawo maka baba ba na son wani abinci kana sa rayuwa ka cikin haɗari haba sai baba na kushi ba na bukatar wani abinci ai za ka ci abincin nan kwana biyu da wuni biyu sai dai baka ci abinci ba haba baba ka sauri masu zo su same ka cikin kamar ka ci kawai haba waye na ka samu abincin nan nawa ne da aka bani dole in kawo maka kaci baba za ka yi dan dai kwana ɗaya ba abin da zai dame ni ka ci abincin nan baba da ka mishi sai dai ba zan bar abincin nan ba sai ka ci baba ka je ka sigarka sai dai ka abincin za ka ci Shi kuma wannan fa. Allah ya taimaki Gimbiya. Wannan na kama shi yana ba wanda ya sa a rufe a cikin keji abinci. Ka je ka cire wanda ke cikin kejin a kai shi wurin mai martaba. Shi kuma wannan ka saka shi a keji. Saka lafiya, yar gatan iya, ɗanin kan tafin hannuna sun ce sun iya ba su da lafiya ke ɗai ce a iya sanina hankali Sayana. Sidi. Fito. Sayana. Wuce mana. me yasa kulle shi Mu je. in dai saboda ya kawo min abinci ne na yadda zan fance shi ne shi ya ka isa ka fidda shi bi kurum ka shiga Shiga na ce.
Salam. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake sarki. Gashi na an kawo shi. Ku je. Me sunanka? Sunana Sidi. Yata ta faɗa min dalilin da yasa ta sanya ka a cikin keji. Me yasa kai haka? Allah taimake ka. Ni ina ganin tsautsayi ne jawo haka. Ba tsautsayi bane. Mai yiwuwa akwai abin da yasa kai haka. Kai mutumin ina ne? Hakikanin gaskiya ban san asalin mutumin ina bane ne. Tun ina yaro na tsinci kaina a matsayin bawa. Kafin ka zama bawan kai waye? Don bawa ba zai yi irin abin da kai ba. Lalle kana da wani matsayin da mai yiwuwa kai baka san shi ba. To, ni ma dai ban sani ba. Allah ya taimake ka. Haka dai na samu kaina. Ina ganin kai jinin sarauta ne. Kuma ba zai mana daɗi ba a ce ɗan wani sarki ya zo ya yi bauta a ƙarƙashin wannan masarauta. Har a ce mun gane shi, in yi so mu ɗauke shi a mutunce mu kai shi har gida gaban mahaifinsa. Ko babu komai ma ƙara yau ga danƙon zumunci tsakaninmu da waccan masarauta. Amma tun da ka zaɓi da ka ci gaba da bauta shikenan. Allah ya taimake ka. A rayuwata na sha shiga matsanancin hali sakamakon wannan ɗabi'a tawa ta jin ni wani ne. Sai a wannan masarautar Allah ya haɗa da wani dattijo wanda yake cewa ya gane ni, wai ni ɗan sarkin garin gabas ne. Allah ya taimake ka, kai haƙuri. Ban yi saurin da sanar da kai haka bane saboda ba ni da tabbaci akan wannan magana da ya gaya min. Me yasa baka gasganta shi ba? Dan me zaka ki gasganta mutumin da ya gaya maka magana irin wannan? Kai ka zaɓi da ka ci gaba da bauta a wurin da kake da gata? Bala. Allah ya taimaki sarki. A tafi da su. An gama. A bashi sutura mai kyau ya sanya. An gama. An gama ranka. Ya tashi daga matsayin bawa. Karama shi irin yadda ake yi 'ya'yan sarakuna. Zan shirya yadda za a kai ka gida. Kaiwa kuma irin wadda ta dace da kai. Ko wani abin da kake da bukata. Allah ya taimake ka. Akwai alfarma ɗaya da nake so roƙa a gurinka. Wato wannan dattijan da ya magana a kai yana kula a cikin keji. Ina roƙon alfarma a cire shi. Bala. Allah ya taimaki sarki. A fitar da mutumin da yake magana. An gama. Allah shi taimaki sarki. Allah ya taimaki sarki. Tashi lafiya. Wannan fa me ke faruwa? Allah ya taimake ki. Mai martaba ne ya ce a bashi kayan alfarma isaka. Kuma daga yau shi ba bawa bane. Me yasa? Ki shiga cikin ki tambaye shi ba. Kakka gaya min maganan banza, kana ji na ko? Me ka je ka gaya masa ya mai da kai haka? Ai dama na gaya miki cewa ina da baiwa. Kuma duk ran da kika san baiwan nan zaki da na sanin abin da kika yi. To wannan baiwar Allah ya sa mai martaba ya gane. Shi yasa ya bari ki. Allah ya taimake ka. Ka kawo ka lafiya. Allah wuce zuciyarki.
kenan baba. Ya na ganka cikin irin wannan yanayi haka? Na sanar da mai martaba matsayina ne. Abin da yasa ya yanta ni kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wa la quwwata inna billahi al-aliyyil azim. Baba, me ne sallalami? Dan na sanar da shi waye ni. Baka ga sakamakon yin haka ya yanta ni ba? Yanzu na zama yancin kaina? Sidi, mu je daga can. Bismillah. Sidi, faɗar matsayinka a wurin sarki ba bauta ya yanke maka ba, har rayuwa ya yanke maka. Kamar ya? Sai da na gargaɗe ka, kar ka faɗi wannan magana, amma ka je ka gaya wa sarki. Menene illar haka? Ka gaya mun. To Sidi, sarkin garin nan ba Dija kawai ya haifa ba, yana da wani ɗa namiji, kuma ɗan sunansa Balarabe. Kaga Sidi, Balaraben nan mutum ne mai tsananin jin kansa, kuma ba shi da imani. To ina tabbatar maka abu kaɗan za ka yi masa, sai ya kashe ka, kuma ma'abucin farauta ne. Kaga kai baka sani ba, idan ya fita farauta shi da jama'a tasa, yakan share wata ɗaya bai dawo ba. To kaga wata ran yawon farauta tasa sai ya kai shi ga ƙasar garin Gabar. To kaga Sidi da ya ɗebi jama'a tasa ya tafi za su ratsa ta gonar wani manomi, sai manomin ya hana su, domin dawakan da ya tafi da su za su tattake masa shuka. To shi kuma ba a sa shi, kuma ba a hana shi. To ka ji dan rashin imani sai ya kashe wannan mai gonar, kuma ya ratsa ta gonar. To sai da ina gaya maka, maƙotan masu gonar sai suka garzayo, sai suka tafi fadar sarki, wato mahaifinka kenan, sai suka je suka gaya masa ga abin da ya faru. To sarki mahaifinka kenan sai ya tura dakaru, aka tafi aka je aka kamo shi, aka zo aka durƙusar da su a gaban mai martaba. To sai da labarin da nake baka, sai mai martaba ya tambaye su, wai ku ko mutanen ina ne ku? Balaraba sai ya buɗe baki sai ya ce, ni ɗan sarkin Katsina ne. Sai mai martaba ya tambaye shi, ya ce, ko me isa ka kashe wannan? Sai ya ce, wai an kawo masa reni ne don zai ratsa ta gona ta sai ya shige, shi sa ya kashe shi. To mai martaba da iji wannan labari sai ya ce a tafi da shi a je a kulle, kuma ya ba da umarni a rubuta takarda, a tafi a je a rubuto wa sarkin garin nan a kai masa ɗansa ya kashe manomi saboda zalunci, kuma shi ma za a kashe shi. Ina baka labari Sidi, sarkin garin nan sai da ya taka ya je wajen mai martaba babanka kenan, ya roƙa, amma mai martaba shi babanka ya ce dole sai an kashe shi, saboda shi babanka a masarauta tasa ba a zalunci. Haka shi sarkin nan ya dawo ya bar ɗansa a can aka kashe shi. Kuma na sani ba zai taɓa yafe wa mahaifinka ba, kaga yanzu ka ba shi damar ɗaukar fansa kenan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Me yasa baka gaya min ba? Ai da ka sanar da ni wannan tunti. Haba si, ina na samu damar da zan gaya maka, amma ka san na gargaɗe ka, kar ka faɗi wannan kalma a gaban sarki. Baba, Sidi, yanzu me abin yi? Sidi, wallahi ni ban sani ba. An kai da kai. Na san dai Sidi ya riga ya sanar da masu tsaro cewa lalle kada a kuskura a barka ka bar garin. Kuma kar ka manta duk wani ido yanzu an zuba maka yana nan a kanka.
yanzu baba ya za a kenan. To sai dai ni yanzu ban san yadda za a yi ba wallahi. Ran kai daɗe. Yanzu ba zan iya guduwa ba kenan? Ha? Za ka iya guduwa, amma fa ba za ka yi nisa ba. Yanzu kana nufin babu wata hanya da zan iya kubuta daga mutuwa? Akwai mana, amma hanya ɗaya ce mara tabbas. Wace hanya kenan? To ni dai in Allah iya da na san sarki zai gana da manyan mashawartarsa a fadarsa yau domin su tantauna a kanka. To Sidi, idan shawara ta yi yawa a kan kada a kashe ka, to mai yiwuwa sai a barka. Baba, Sidi, kana ganin da yiwuwar haka? To, amma fa babu. Dama shi yasa na gaya maka na ce hanya ɗaya ce mara tabbas. Baba, Sidi, zan roƙi alfarma ɗaya a gurinka. Dan Allah in aka shi, ka tabbata cewa ka je har garinmu ka samu mahaifina ka sanar da shi wannan saƙon. Ka ji? A'a Sidi, to ai ma in za a kashe ka, ai tare da ni za a kashe. Ko kuma a kai ni, a ɗaure ni har in ƙarasa rayuwata a gidan ku. Duk hanyoyin da kika zo da su sun kasa ba mu nasara. Kina da wasu ko kuma ni in zo da tawa? Ranki ya daɗe. Wayannan bokaya guda biyu ni da su nake ji. Ni dai ba zan iya komawa in ce mun yi sakaci maganin nan bai yi ba. Sai dai ki kawo naki hanya. Tawa hanyar ba a samun kuskure a cikinta. Domin zan tura ni har gadon baccin sa a kashe shi. To wazirin garin gabas kanin sarki ne, ya kowa son sarki ya mutu ba shi da ɗa, domin shi ya ɗare sarautar, kuma shi ma ba shi da ɗa namiji, duka sai mata. Duk abin da zai faɗa a sarki sai sarki ya amince da shi. Ni ban sani ba ko asiri ya masa. To kun ga in na kai maganar nan gaban sarki, ba da wata shaida da zan gabatar, kuma waziri sai ya sa an fulla kaina. Babu wata hanya da zan bi sai dai na ɗauki CD gudu. Haba Sidi, kai ma da ba kafa kake tafiya ba, ka gaji ballantana ni? Haba Sidi, kuma kana ta gaya min wai ba mu guje a dodon nan ba, dodon da ba ya fi mu gudu ba? Kai Sidi, sako mu huta. Sha wahala. Sidi, tashi.
wuri nan. To me zai hana mu yanka dabba mu zuba jinin akan rigar mu je mu kai mata? Ana nufin ba ta da labarin Annabi Yusuf ne. Ku rabu da wannan matar jahila ce a je a kai mata haka. Oh, mu kai mata ta ba mu haƙƙin mu. Ina zuwa. Baba, abin da bi ne magana nan kaji. Muna juya baya, ka dauke shi kuina. Na san yana nan a zuciyarku kamar yadda yake a zuciyata, ma'ana irin turaddadin da muka fuskanta gurin sarkin garin gabas ba sai na sake nanata muku ba. Yanzu a halin da ake ciki ɗansa ya ɓata tun yana yaro ɗan ƙarami kuma ya faɗo wannan masarauta tamu. Kamar Allah ya kawo shi ne don mu ɗauki fansa, saboda Allah ya sani babu abin da yake zuciyata illa neman hanyar da zan bin ɗauki fansa wurin sarkin garin gabas. Kamar yadda al'adar wannan masarauta ta nuna, shi ya sanya na tara ku mu tattauna akan wannan al'amari. Allah ya baka nasara. Allah ya taimaki sarki. Babu shakka na san abin da yake zuciyarka. Kana buƙatar goyon bayan mu ne domin cimma wannan buri naka na ɗaukar fansa. Allah ya taimaki sarki. Ni a gani na kashe wannan yaro ba shine abin da ya dace ba. Waziri, kace shi ba shi ya dace ba? To me za a yi? Mutanen da suka kama namu suka kashe shi, sannan kuma yanzu nasi ya zo fadar mu, to kyale shi zamu yi? Sannan kai wannan maganar, to ba za mu kyale shi ba sai mun kashe. Galadima, da hankali nake aiki, kuma duk wanda zai amfani da hankalinsa ya yi la'akari da wannan abin sosai zai ga abin da na gani. Ku suna fa ɗanmu kisan kai yayi, kuma ya yi ikirari da kansa ya yi kisan kan nan, aka yanke masa hukunci. Tun wancan lokacin muka zauna aka ce a yaƙi garin gabas, na ce muku a'a, domin a lokacin ba za mu yi yaƙar su ba don sun fi ƙarfinmu. Muka nemi gudunmuwar wasu sarautu suka ki goya mana baya don su duba sun ba mu da gaskiya. Allah ya taimaki sarki. Yanzu idan muka kashe wannan yaron ba laifin da yi mana, babu wanda zai goyi bayan mu, kuma lalle su za su yaƙe mu, kuma za su samu gudunmuwa. Ka ji inda magana take, waziri?
ka ce tsoron yaƙi kake. Mu yanzu a wannan masarautar muna da tsoron yaƙi? Yadda yanzu masarautar nan ta kawo ƙarfi? Kowa ba za mu faɗa masa ba? Wambai, ba na tsoron yaƙi, kuma duk kun san da haka. Amma menene amfanin yaƙin da babu nasara a cikinsa? Wane ne ya gaya ma ba nasara? Kana nufin da yanzu ɗaya ne, yanzu mun fi ƙarfinsu sai an buga wannan yaƙin. Babu shakka mun fi ƙarfinsu, amma fa ina so ku sani idan muka yi wannan yaƙin Hadeja za ta shiga goyon bayansu, domin ita mahaifiyar yaron nan 'yar sarkin Hadeja ce, kenan wannan yaro jika ne a masarautar Hadeja. To in mu waye zai shiga tarayyar mu, wa zai goya mana baya? Kano? Sam, Kano ba za ta goya mana baya ba, domin ita Kano ta kowa ce. To idan haka ne waziri sai mu nemi taimako daga Daura. Shikenan tabbatar Daura za ta shiga. Shikenan sai mu nemi Daura su taimaka mana. Ko kuwa? To idan an yi haka ne kenan. To shikenan yanzu wace hanya za a ba a kashe shi ba tare da an yaƙi ba? Wani laifi za mu kaga mu kashe shi da shi da sunan adalci, kamar yadda suka kashe mana namu, ko kuma a kashe shi a yi shiru ba tare da kowa ya sani ba. Me kenan idan an yaka? Ina so sarkin garin Gabas ya ɗanɗana baƙin ciki kamar yadda na ɗanɗana. Sarkin fada, har yanzu ban ji kaci komai ba. Allah ya taimaki sarki. Ni ina ganin ba dace bane ya kawo dan sarkin garin Gabas nan garin. Akwai abin da Allah yake nufi. Nufin kuwa ba zai zama na daukar fansa ba. Dan daukar fansa sai akan wanda ya laifi. Allah ya taimaki sarki. Idan zan ba da shawara a dauka, ina ganin mu dauki yaron nan mu mai da shi gurin mahaifinsa. A ce da sarkin garin Gabas ga ɗanka ya ɓata a Katsina mun gano shi. Sarki ya ce a kawo maka shi. Kaga duk wanda ya ji wannan sai ya bi masarautar nan. Allah ya taimake ka sarki. Shi kuma sarki zai ji kunya. Sabuwar dangantaka za ta wanzu a tsakaninmu. Sarkin fada, wannan wace irin magana ke yi? Dan me za ka yi wannan magana? Mu ɗauki yaro mu maida shi? Kenan tsoro muke ji. To bari in gaya maka. Mu nan masarautar